irin ta abinda nake tema faɗa tuni ka ƙi jin magana yanzu gashi Allah ya yi babban karasuwa kaga da yanzu sarautar nan kai za yanzu ma dai gashi ban san ya za a yi ba yanzu sarautar nan kaga dole da yanzu ya za a yi kai za a yi sarautar nan gashi kuma har yanzu ne kai hankali ka kai hankali kana bin yaran banza kana yi kana daga ta yaran banza gashi kai hankali ka kai hankali kana daga ta yaran banza amma Allah ya kara sarki lafiya ya da hakuri da godiya wallahi Allah ya ji kan baba aboki na kai fa ka hada da hakuri ba wallahi ya riga ya sai sarautar na ai kai za a yi ko gashi nan dai sai yanda Allah ya tunda dai halin rayuwa ne ai ga ka dai dan iskancin nan ka ki ka dena alina mutumin da to ai lokacin shirya yayi a duk bala'in da za a yi sarautar nan kai ka gada kai za a ba shirya ai ta Allah ce alaikum assalam ranka yi daɗi barka da zuwa barka da yamma an wani lafiya ya sarautar ya hanya ya haƙuri to Allah ya bada haƙuri wannan ya rashi ne babba mun yi rashi a gani ana ta cewa kan sai kan fita ga shi kowa ne ma ya ce amma da kuma sarki da Allah ta muke ka sarki ya ce ya haƙuri sarki ya ce ya amsa sarki ya amsa ya haƙuri sai da ba dage da haƙuri kuma a dage masa da addu'a dan shi man bacci ba abin da yake bukata da ya wuce addu'a dage da addu'a Allah ya ji kansa kaga yanzu kowa neman abin ne an ce maka ka nitsi kan Allah ya ji kan baba ana ta ce maka ka nitsi kan ikan dan bushe ne ka ikan barka da zuwa Allah ya godiya barka da zuwa Allah ya hanya Timi na aisar sarautar nan bai amma shaye-shaye baya hana ni da mancan tun farko kai nake so da wannan sarauta kawai dai Allah ne ya yi to amma yanzu tun da ka nuna bukatar takan ba matsala ba wanda sarauta na ta dace da in ba kai ba ina da ita za a turo ma karka za ka ja yake ba matsala ba Allah ta bake ka Allah bai dama kai nake nema wai magana dama na je gida ban same ka ba an ce da ni ka biyo nan ina jin ka to dama na dan duba lokacin nan to jama'a sun yawa kan dan maganar da ka gane dai magana a daman wannan sarauta ba wanda ta dace in ba kai ba wanda ta dace wannan sarauta in ba kai ba yanzu dai za a je a yi ba a sanar da wannan kawai dai ba wanda ya dace kakka damu kakka damu ranka ya daɗe barka daman na so a ce tun a can mun haɗu da kai ka san sarautar nan fa yaron nan fa ba fa cikakken hankali ne da shi ina son sarautar nan to ba matsala ba wanda dace ba wanda dace in ba kai ba wannan sarauta tun a can naga mutane sun yi yawa bai da tarbiyya yaro ne bai da hankali ya biye yaran banza kakka damu ba komai ba ina sha'awar wannan sarauta ba matsala ka san haka yanzu yadda za a yi ba matsala akwai ai sarautar nan ba wanda ta dace in ba kai ba wanda ta dace in ba kakka damu kafa a samu matsala ba matsala alaikum ba kowa ne a gidan dan sarki mai jiran gado abin da yake faruwa wallahi tallahi na ji manya-manyan masu kuɗi kawo hari suke ga wannan kujera ta ka suna can sun garan ka ya daɗe sun bashi kuɗi suna so a yi musu sarauta to shine a rawan makoki kaga wani alaji ya zo nan wallahi tallahi kamata mutum mutai a kawai zuwa za mu yi musu taka ɗauke mu ne kawai mu tura su haɗa kayan aiki a ɗebo kawai za ka iya wallahi mu abin da ya dame mu bane kai ka sani wallahi ku dai yanzu abin da ya faru kawai ku sulhunta kanku wannan abu dai tunda Allah ya kadarta ya zo da haka to ku sulhunta kanku kun ga wannan yaro ba nutsuwa ce da shi ba tunda aka yi mutuwar nan ma ban sake ganin shi yadda ya zauna ba zaman makokin ma izo ma ya karɓi gaisuwa wannan gaskiya ya sa gaba yi nan inan to gashi dai yanzu abin da ta kasance ni dai ina so ina nan akan bukata ne ranka ya dade tunda na ga ni a tunani na ta ni kadai ne nazo ina son abin nan to amma me tunda na ga cewa akwai wasu wanda suke so ni na janye kawai na hakura in ya so a cikin su sai su kuma sulhunta kansu in ya so yadda ake ciki kawai na janye na gode ranka ya dade ni zan tafi ka ba mu na gode
yanzu ku sulhunta kanku abin da ya kamata yanzu kawai da za ku yi ku sulhunta kanku. Ni fa ina nan bajin yau ne gari. Ni kuma zan hakura ba. Ba zan hakura ba ni. Dole sai an bani. Nan ba hankalin ba nutsuwa ne da Allah ya tabbake ka ni fa ina nan. Allah ya tabbake ka. Wallahi Allah ba za ta. Wallahi ba gari ba zan ja. Wallahi ba ta. Wallahi mun sa ya za a yi muna ganin ka da kima a garin nan namu mu furo mu sai yauke mana kunne ga wanda ya cancanta a ba sarauta kai sarauta ta gidansu ce shi sarauta ina rasa da wannan dinka kai sai ta ce ba za a bashi ba wallahi Allah ba shi wallahi shi muke ba gonon da muke so idan ma ka sanar naka ba su wallahi shi kan ba da wallahi ce wallahi ba wallahi ga inda ka fara inda ba za a bashi ba kuma ma ka san da wannan bintan ni duk wannan abu da yake faruwa zargi kuke a kaina ban san me yake faruwa ba duk wannan abubuwan ni da tun da aka yi mun da su wannan ina gida ba inda ne inda haka ne ranka ya dade wayannan alhazawan duk me suke a wajen da ke mu fara me suke a nan kamar dan boko ku biyu ko su dan suna da kuɗi gaiso ba gama gaiso ba su tafi mana an bai saka bakwai ba ni ban san me yake faruwa ba wayannan baki na ne ba asiri da dan uwa yan uwa ne baki na ne wannan sakon fama da kila karin matsayi ne Allah sa mu ga alheri karin matsayi ne ai matsayi ya karu to ranka ya dade me ke faruwa ne kana tare da gumi to me gani yake dade to kun ga ma irin ta gashi an sallame ni daga aikin nan alhamdulillah alhamdulillah